بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallacin mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 15 ga watan Al-Muharram shekara ta 1448 wanda ya zo daidai da 30 ga watan 6 miladiya ta 2026 majalisun mu na karatun littafin Iziya kamar da mu tun sallan azumi layya kafin layya a karatun Iziya za mu tashi faslun fi salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam Maladiyul Maliki ya yi fasalin da zai karantar da mu falalan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace as-salatu ala nabiyyu yin salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallam wajibatun fil umri marratan yace wajibi ne mutum yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati wajibi ne kawai manzon Allah salati so dai a rayuwarka idan har ka rayu tsawon rayuwarka baka taɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba to za ka mutu mai sabo amma idan ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati sau ɗaya sauran wadda kake da kana yana babu mustahabbi amma na farkon nan ka yi wajibi ne qala Allah ta'ala Allah madaukin sarki yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Allah ya ce lalle tabbas Allah maɗaukin sarki da mala'ikunsa sun kasance suna yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar akwai abin da ya kamata mu gane Allah maɗaukin sarki sai ya ce Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya kira kan shi ya kira mala'ikunsa sai ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu Allah ya ce ya kun da kuka yi imani sallu alaihi kuma kuwa manzo sallallahu alaihi wa sallam salati kenan idan yanzu zaka yi salatin ka tunda Allah madaukin sarki da kanshi yana manzon Allah salati Ash-Shawkani ya ce kai yanzu baka kai ka manzon Allah salati kai tsaye ba sai dai ka kai saƙon salatin naka ga Allah sai wa annabin salatin shi yasa kake cewa Allahumma ya Allah salli ala Muhammad Allah ka wa manzon Allah salati kaga ba cewa kake ni ina manzon Allah salati ba an gane ba cewa kake usalli ala nabiyyi ko sallaitu ala nabi ba sai dai kace Allahumma salli ala Muhammad ya Allah kayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kaga saboda in Allah zai yi abu kai ba zai yi kai ma kai ba dan Allah madaukin sarki tazarar shi da bawa babu kwatanci to sai Allah ya ce ya kun da kuka imani sallu alaihi kuma ku yi salati ga manzon sallallahu alaihi wa sallam wa sallimu tasliman kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallama mai dimbin yawa lokacin da wannan ayar ta sauka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wata majalisa cikin majalisin mutanen ansarawa sai wani sahabi ya ce ya rasulullah arafna kaifa nusallim alaika fa kaifa nusalli alaika mun riga mun sanya ya zamu maka sallama shine assalamu ala rasulillah ko assalamu ala nabi mun san wannan to amma shi salatin da Allah ya faɗa ya zamu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba a sanar da shi yadda za a yi salatin ba can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru haka annabi ya shiru can sai ga ya dago kai annabi sai ya ce qulu
idan za ku min salati ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga daya tana da siga daban-daban ta kai 6 ko 7. duk wadda ka ɗauka ta inganta babu damuwa. An gane? To da haka manzo Allah sai ya ce to wannan shine tsarin da Allah madaukin sarki ya ce ku min salati. Daga nan sahabbai suka kama. Da haka wannan shine abin da kusan dukkan malamai suka zaba cewa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati sau ɗaya a rayuwa wajibi ne. Dole ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko da mafi karanci sau ɗaya. Sauran a babu mustahabbi ne. Akwai wajaje kusan guda 10 da idan kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati kakan samu wata falala ta Allah. Kenan idan kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko ka riki salatin annabi ko ka dage da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati to kana ribatan ababai guda 10. Na farko malamai suka ce ribar da kake samu wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati akwai yi wa Allah da'a cikin umarnin da Allah ya baka. Na biyu akwai samun lada 10 a kowane salati daya. Idan kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati guda daya Allah zai ma guda 10. Na uku akwai samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Na 4 akwai yaya damuwa. In kana yawan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati Allah zai raba ka da damuwoyinka. Yi wa manzo Allah salati yana daura bawa akan tafarkin tafiya aljanna. Na 6 yana tabbatar da kai ma samun yabo a wajen Allah. Yana sa wa mai sallah albarka cikin sallarsa. Sannan kuma yana sa mutum ya samu karban addu'arsa a wajen Allah, kuma yana ja mutum soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka lissafa tilka asharatun kamila guda 10. To amma ka wuta zai dauka wutan yana da ƙarfi ai. Annabi sallallahu alaihi Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kaga sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah ya ce sallu alaihi umarni Allah ya bamu. Allah ya ce ya ku da kuka yi imani sallu alaihi ku yi salati fa ga manzon Allah. Wannan yasa malamai suka ce dole a rayuwarka kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati mafi karanci sau 1 ka sauke wajibcin da Allah ya daura maka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya min salati guda 1 Allah zai masa guda 10. Yanzu idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin zuwa ƙarshe kai kwaya ɗaya kai Allah madaukin sarki zai maka guda 10. Kai ɗaya kai amma Allah zai ma 10. Idan kai 100 Allah zai ma 1000. In kai 1000 Allah zai maka miliyan. Da haka duk kwaya ɗayan kai Allah zai ninka ne guda 10. Alhasanatu bi ashri amsalha. Duk aiki ɗaya kyakkyawa yana samun tagomashi ninkin irinsa ne guda 10 a wajen Allah. Da haka kenan ba karamin asara bawa zai yi ba ya zauna bai yin salati ga manzon Allah musamman ma a ranar Juma'a ko daren Juma'a. Manzon Allah yake cewa mafi alkhairin rana ko yini a cikin yinin ku gaba daya shine yinin Juma'a. Manzo Allah ya ce a daren Juma'a da yinin Juma'a ku yawaita min salati, saboda salatin da kuke min ana sanar da ni, ana gaya min. Idan yanzu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, Allah madaukin sarki zai dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa, sai a ce wane ya maka salati. Annabi za a gaya mishi kai inda sunanka, annabi zai sani. Kaga da wannan yasa malamai suka ce babu lokacin da ran manzo Allah kenan baya jikin shi, dan dole sai ka samu bawa wani yayi zaman dishi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ko wani yayi sujjada, ko kuma yayi wani ya zaman tahiyya afwan yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati kafin sallama,
ko kuma wani an ambaci sunan manzon Allah, ko yanzu muna karatu za mu ji ana bi Huraira qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kinan babu lokacin da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya jikinsa. Da haka idan kana so ma ka rabu da damuwoyinka, malamai suka ce idan ka riki abu guda biyu duk damuwarka Allah zai yi maka: istighfari, salatin annabi. In ka duba tafsir Ibn Kathir karkashin tafsirin wannan ya juz'in sa na 3 ya kawo athar, maganganun magabata barjak da suke nuna irin yadda idan suna da damuwa ba su sa kansu a cikin wani matsatsi, kawai daga matsala ta dame sai su kama salatin annabi. Suna kama salatin annabi wallahi sai Allah ya kama fita. Al-Musa al-Ash'ari, Abdurrahman dan Auf, sahabbai da Abdullahi dan Umar duk sun faɗa haka. Suka ce daga damuwa ta same mu za mu kama salatin annabi. Muna kama salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai mun roki Allah ba sai mun yi addu'a mun ga Allah matsalan mu ba, Allah yakan kama mana mafita. Idan ka dauki wannan hadisin a gefe guda, ka dauki hadisin manzo Allah da ke cewa man lazima istighfar, duk mutumin da ya kama istighfari duk wani damuwa da kunci da matsatsi da yake ciki Allah zai kama masa mafita. Allah zai tashi da baya tsammani. Kaga duka wannan ababai guda biyu kana da nassi wajen yin aiki da su. Da haka abu na uku kuma shine duk mutumin da yake salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun ceton manzo Allah a lahira. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya min salati guda 10 da safiya, ya min guda 10 da maraice, manzo Allah ya ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ya cancanci ya samu ceto na a ranar tashin kiyama. Da in za ka yi azkar na safe da yammanka, to ana so ka yi salati 10 ga manzon Allah da safe, 10 da yamma. In dai kana yi baka misil, in ka mutu annabi ce ka cancanci ya cece ka a kiyama. Allah ka sa annabi ya cece mu. Sannan mun fahimci cewa yana ɗaura bawa hanyar tafiya aljanna, saboda na daga cikin manya-manyan azkar da mutum ke rika ya samu kusancin Allah shine salatin annabi. Manya-manyan azkar fa, manya-manyan zikirai da bawa zai rike ya samu lada mai ɗimbin yawa, mizanin shi ya ambaliya, ladan ya rinjaye akan zunubai. Idan aka je awon ayyuka a lahira ya zama aikin shi da ke cikin littafinsa kyawawa su yi rinjaye akan munana, daga cikin abin da ke taimakawa salatin annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki. Sannan yana jawo bawa muka ce kyakkyawan yabo a wajen Allah. Idan kawai manzon Allah salati, Allah zai maka salati. Ai ba zai yi Allah ya ma salati baka san kyawun wajen Allah ba. Sai na ce Allahumma salli ala Muhammadin, ni ma sai Allah ya min salati, Allah ya min addu'a, ko Allah ya bani aljanna, ko Allah ya gafarta min zunubaina. Gwargwadon yadda nake ambatan annabi, gwargwadon da ubangiji na yake ambato na nima. Kaga idan bani ambatan annabi, Allah ba zai ambace ni ba. Kenan yawan ambatan annabi da kake yana sa Allah madaukakin sarki ya ambace ka. Amma fa idan za ka yi salatin annabin, ka yi ta fuskar da ta dace, kuma ka yi da abin da manzon Allah ya koyar da kai. Mu riƙe Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan aya ce na inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman, shine aka juya ya koma shi wacce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Amma salatin annabi da manzo Allah ya koyar da sunan salatin annabi shine salatul ibrahimiyya. Mun gane Hausar? Idan kana so kawo manzo Allah salatin da Allah madaukin sarki yake kauna, Allah yake so, ka ji wa Allah ba ka da wani burbudin me yasa kai kakale ka kama salatin ibrahimiyya. Sannan yana jawo wa mai yin sallah albarka, saboda idan yanzu ka zo za ka yi tahiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kanta da Rafi, wannan mutumin da muke cewa musi salati din nan, ya karanta da Rafi'u, ya ga manzo Allah ne yana zaune sai ya ga wani sahabi Rafi ya shigo masallaci yayi sallah cip hakan nan a dunguri ya ce assalamu alayka ya rasulullah, amince tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Annabi sai ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. manzo Allah ya ce Rafi'u ka koma kai sallah, dazu ba sallah kai ba. Ya dawo ya je saki irin wannan sallah tashi ta dazu, ya saki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, annabi ce ka koma kai sallah dan dazu ba sallah kai ba. Ya koma yayi karo lauka wata riwaya har sau 4, yazo ya ce ya ma'aikin Allah
wallahi ban iya wata sallah ban ba wannan baka koya min sallah. Annabi ya koyar da shi sallah tun daga kabbara har zuwa sallama. A ciki sai manzo Allah ya ce masa idan kai tahiyya ka min salati, ka nemi tsayi daga abu guda 4 sai kai sallama. Kenan a bayan tahiyyarka ana so kamin kai sallama kai salatin annabi. Imam Shafi'i, Imam Malikiya sun tafi akan cewa salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar karshe ake yi. A sallah mai tahiyya guda 2 kamar magariba, kamar isha, azhar, la'asar suna tahiyya guda 2. Da haka tahiyyar karshe ne zaka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. A tahiyyar farko baka yi, suna da hujja. Riwayar sahabin da yake cewa idan manzo Allah ya zauna zaman tahiyya na farko, manzo Allah yana tashi da wuri kaman ya zauna akan tsakoyi masu zafi. Wanda kenan manzo Allah bai jimawa a zaman tahiyya na farko, kenan iya ta yake baya yin salatul ibrahimiyya. Amma Imam Shafi'i ya tafi akan cewa salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah wajibi ne a tahiyyar farko, wajibi ne a tahiyya ta biyu. Yace idan ma baka yi a tahiyya a wata daga cikin tahiyoyin ba, yana ɓata sallah, yana ɓata sallah. Al-Imam Abu Hanifa shi ya tafi akan cewa a tahiyyar farko idan ka ce Allahumma sallima ka tuna, yace sallah ka ta ɓaci. A tahiyyar ƙarshe shi ma yace kawai za a yi. Dan haka kenan kaga darajar salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai har ma an sanya ta cikin sallah da kake yi. Ba za ka yi sallama ba sai ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, saboda idan ba dan albarkacin zuwan annabin ba, wannan sallar da muke yi inda ba za mu yi ta ba. Annabi ne zai karantar da mu sallah, yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga ina yin sallah. Sannan yana jawo wa bawa ya samu ɗaukaka a wajen Allah, da daraja da matsayi da ƙima da matsayi babba, saboda ka girmama annabinsa. Allah maɗaukin sarki shi ma zai girmama ka. Na daga cikin abin da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ke jawo bawa shine yana ja maka soyayyar manzon Allah. Yanzu nayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce mishi Adamu bayyabu ya ma salati, na ƙara aka tashi annabi ce Adam bayyib ya ma salati, na ƙara aka ƙara gaya mishi sunana zai sa annabi ya kaunace ni ko da ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Akwai guraben da ake so kar kai sakaci da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. In ka zo ka dage kai salatin annabi. Mufad daya shine lokacin da kai tahiyya kamun kai sallama. Na biyu lokacin da kake sallar gawa. Mun sani sallar gawa da tafi shahara wadda ake shine kabarbari guda 4. Na farko idan kai kabbara za ka yi karatun sura da Fatiha idan har ka samu dama. Idan baka samu dama za ka yi karatun suratul Fatiha, idan kai kabbara farko a sallar gawa za ka yi karanta suratul Fatiha da wata sura. Idan baka samu dama kai Fatiha ya wadatar, idan ma baka yi Fatiha ba kai yabi Allah ya wadatar. Amma an fi so ka yi Fatiha da sura. Za ka yi kabbara ta biyu, banda kabbara farko ba a so a dinga daga hannu, kawai ana so kabbaran ne ta fito a bakinka. Allahu akbar. Daga kayi kabbara ta biyu za ka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ne, kuma salatul ibrahimiyya ake yi kadai a wajen. Za ka yi kabbara ta uku sai ka wa shi mamacin da yake gabanku ko mamaciyar da ke gabanku addu'a ne, nema mata gafara, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya yalwata kabarinta, Allah ya alkinta bayanta. Duk abin da ka san za ka nema mata gafara da shi ka yi. Idan ka ɗauki ruwa da cikin hadisin Abu Huraira, fa biha wa ni'mat, Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi mudkhalaha zuwa ƙarshe. In ka ɗauki wannan haka aka fi so, shi yafi. An gane? Sannan a kabbara ta 4 zaka wa sauran al'ummar musulmai addu'a. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa hadirina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unthana. An gane? Allahumma ya hayatu minna fa yul al-iman zuwa ƙarshe. Zaka addu'a ma
sauran mutane sai kai sallama ka bi kabara guda hudu, an gane. To sannan a wajen da kuma ake so a ambaci manzon Allah akwai lokacin da kaje an kira annabi, in ka ji an ce Muhammadu Rasulullah yanzu ga shan sallallahu alaihi wasallam, amma wannan wajen banda a cikin sallah. Idan limami yana jan sallah sai ɗauko ayar Muhammadu Rasulullah, mamu ba a yadda ce sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ba a samu magabata suna yi ba gurbinta bane. Inda a ce in an karanta dole a yi, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta sahabbai za su nakalto mana, babu ruwaya ko kwaɗi da wannan maganar babu. A cikin sallah idan kana sallah ba za ka faɗa ba, amma idan a wajen sallah ne aka kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne ka ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah yake cewa marowaci iya marowaci kullum marowaci shine wanda aka ambace ni a gaban sa bai min salati ba. Karshen marowaci kenan wannan, ba wani marowaci sama da shi. A wata riwaya manzo Allah yake cewa an turmusa hancinsa, an turmusa hancinsa, an turmusa hancinsa. Afwan, malaika jibril ne yazo, manzo Allah na kan minbari a zaune, sai aka ji annabi ya ce amin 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 su uku. Sahabbai suka ce ya manzo Allah mun ji ka ce amin amin su uku, me faru? Sai ya ce ai malaika jibril ne sami ne yake cewa Allah ya turmusa hancinsa duk wanda aka min salati ko aka kira suna na a wajen shi min salati, Allah ya turmusa hancinsa. Ni kuma nace amin. Na biyu, da mutumin da Ramadana ya shigo har ya fita bai yi aikin da Allah madaukin sarki zai gafarta mishi ba, shi ma Allah ya turmusa hancinsa, nace amin. Da mutumin da yake da iyaye har suka rabu bai yi aikin da zai samu aljanna sai dai shi ma Allah ya turmusa hancinsa, nace amin. Guda uku. Kaga amin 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 guda uku. To da haka idan aka ambaci suna annabi sallallahu alaihi wasallam za ka yi mai salati. Muhammad Semin ya ce idan kana karatun hadisi za ku karanta hadisi guda 10. A zama na farko sai malamin ku ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kuka faɗa sau ɗaya sauran idan ana ƙara ambato annabi ba dole ne sai an ƙara faɗa ba. Wancan na farkon ya wadatar, kamar da muka ce idan ka faɗa su ɗaya a rayuwarka ka sauke wajibcin da ke kanka, duk sauran mustahabbi yato shi ma a zaman karatun ka faɗa sau ɗaya ya mai gurbin sauran. Na daga cikin da ake so a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine lokacin shigowa masallaci. Idan ka shigo masallaci ka ce bismillah Allahumma ftah li abwaba rahmatik, sai ka ce Allahumma salli ala wa zaka salatin annabi. A bayan addu'a akwai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Mal Ahal sosai ma kuwa. Ga gurbi mai tsada, kar ka yi wasa da salatin annabi wajen. Gurbi ne mai matuƙar tsada. Idan kana da bukata a wajen Allah, kana da damuwa a wajen Allah, ka yabi Allah da sunayen Allah da ka sani, ko ka jinjina wa Allah da abin da kai za ka yi jinjina masa, ko ka karanta suratul Fatiha ko ayatul kursi, ka yi salatin annabi, salatul ibrahimiyya, ka gaya wa Allah maɗaukakin sarki matsalar ka sake yin salatin annabi, ka sake jinjina wa Allah ko Fatiha, ko ka ce ya hayyu ya qayyum a farko ko a ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yayi addu'a a gefen masallaci, manzo Allah sai ya ce ajjala haza, wancan yayi gaggawa. Aka ce manzo Allah ya gaggawa, ya ce ya roki Allah amma bai yi shimfiɗa ba. Manzo Allah sai ya kira shi, ya ce idan za ka yi addu'a zuwa gaba ga tsarin yadda za ka addu'a. Annabi sai ya koyar da shi abin na faɗa yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata na zaune a masallaci, shi wannan sahabin ko wani, annabi sai ya ji mutum ya daga hannu ya yabi Allah, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi bukatarsa, ya sake salati ga annabi, ya sake yaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wancan bawan ya yabi Allah da irin tsarin da aka roki Allah madaukin sarki na karba, addu'a ta karbu, sai dai ku je jira lokaci, ko sai dai jira lokaci. Da haka kenan kaga ba karamin asara zaka yi ba a ce kana da bukata a wajen Allah kuma kawai ka daga hannayenka guda biyu, Allah gida, Allah mota, Allah mata, Allah kaza, Allah kaza. Allah zai baka, baka roƙe shi ma ya baka, balantana ka roƙe shi, baka yi addu'a ma ya baka, balantana ka yi addu'a. Amma shi wannan shimfidar da muka faɗa tana facilitating addu'an ne.
a wajen bawa ma kake roƙa kake karamin murya kaɗan yaba mai ballantana Allah ai wani ai ka san duwan damoyin mu ai kai ne mai gidan mu ai kai ne kaza in ba kai ba ai da yanzu muna nan a wale kaza kaza duk ba lobin bane ballantana ubangijin da yake da taska wallahi khaza'inu samawati wal ard Allah da yake da taskokin sammai da kasai dare Allah yakan yi bacci Allah ya zuku man yasha'u duk abin da zaka bawa na roƙon shi da maularsa ba zai azurta ka ba amma ubangiji fa yau idan ubangiji ya ga dama a yau gobe alhamis ko gobe laraba ba a yau ina bayan da kuɗi wallahi a gobe idan ubangiji ya ga dama sai zama duk garin nan ba wanda ya kai kuɗi ba mai wahala bane a wajen Allah amin ya rabbal alamin Allah ya sa amin ya rabbal alamin awatul amin ya rabb nawa za a ga yanzu muna karatu da malam Usman gobe sai a ce a malam Usman ya dina kawo me faru ce ai ya tsallake ni ya yi kudi ya dina zuwa karatu mana ya dina zuwa karatu amin ya rabbal alamin kai kar ma Allah ya bamu kudin da ya hana ka aikin addini ba kar kai roƙon sa fitina ne ya zama maka fitina da haka Allah madaukin sarki yana azirta bawa yadda ya ga dama idan kana roƙon Allah shi sa Allah ya ce wallahi al-asmaul husna fad'uhu biha Allah na da sunaye kyawawa ku roƙe Allah da wayannan sunayen ku roƙe shi Allah so yake ba ku bai so ya hana ku inda Allah zai hana ka ba zai ce ka roƙe shi ba kuma mu riƙe wani abu malamai suka ce idan kaga ubangiji yana sa ma son ka roƙe shi Allah maɗaukin sarki na son ya baka ne in har ubangiji yana sa ma son ka roƙe shi ba wayanka bane ya sa ma son ka roƙi Allah dacewa daga Allah ganin daman Allah ne kyauta ce daga Allah in fa Allah ya sa ma son ka roƙe shi wallahi Allah na so ya baka ne idan Allah maɗaukin sarki bai so ya baka ba zai saka maka son ka roƙe shi ba Allah ya kaddara misali yana so ya bani mota Allah maɗaukin sarki sai sa min son in roƙe shi motan sai in roƙe shi sai ya bani wa ya sa min son roƙe shi Allah ne don yana so ya bani ibn abdul izir hanafi a cikin littafinsa sharhun aqidatu bahawiyya yake cewa idan har Allah maɗaukin sarki ya kaddara zai bani abu bisa kaddara sai na kullu shi khalaqnahu to me yasa kuma nake roƙon Allah ya kaddara gobe zai bani mota to me amfanin yau ne addu'a ya Allah ka bani mota bayan dama kaddaran Allah zai bani goban ai ko na roƙa ko zai bani tunda ya kaddara zai bani sai ya ce hikimar shine idan Allah ya tsara zai bakan shi da ya tsara zai bakan shi ya tsara ya sa ma san kuma mota in ya sa ma san sai ya sa ma bukatar ta sai ya sa ma ka roƙe shi sai ka yi sai ya baka a roƙon shin da kake yi ko da baka roƙe shi ba zai baka cikin roƙon akwai gata muna ganewa a gefe guda zai baka abin da ka roƙa a ɗaya gefe kuma zai baka ladan kayi addu'a don ita kanta addu'a ibada ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati so sai jahannama dakhirin da ka yin addu'a kadai ma ibada kai ka daga hannu ka roki Allah ko da Allah madaukin sarki bai baka abin da ka roka ba wallahi baka da asara dan ka samu lada ballantana kuma ma ba zai hana ka ba tsakanin guda uku Allah zai baka daya ko dai kana roƙon Allah yanzu sha yanzu magani yanzu kana roƙa ya baka ko kuma ka roƙe shi ya hana ka yanzu amma an jima ya baka ko gobe ya baka ko jibi ya baka ko zuwa gaba ya baka ko kuma ka roƙe shi dukka ma ya hana ka abin a duniya sai ka je lahira Allah ya ce asali bisa ibadarka da da'arka kana gidan aljanna bene na 15 ne amma ka tuna ka sa min naci kana son abu kaza a duniya ka roƙe ni ban baka ba ko abu kaza ma ka in baka ba
ka roƙe ka zamu baka ba, Allah sai ce yanzu zan baka wannan abin da ka roƙe ni da abin da ya fi maka abin da ka roƙa a duniya amfani. Allah maɗaukin sarki sai ya ɗaga ka daga bene na 15 zuwa bene na 30 ko 80 ko 90 aljanna. A lokacin bawa zai ce ina ma a ce duk addu'ar roƙi Allah bai karɓa ba ya tara min aljanna. Baba Saliu kana bene na 15 an kai ka bene na 80, ai da zaka ce gwamnati abin ka duniya, to duk abin da ka sa a duniya ba ka bashi a duniya ba. Amma yanzu ka ga addu'ar gashi nan ta kai ka matakin da aikin ka bai ga addu'a ce ta kai ka. To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu dage mu nace. Sannan malamai suna cewa bawan da yake yawan roƙon Allah, duk bawa mai yawan roƙon Allah zaka sa ran shi baya taba tabewa. Wannan kai yana da naci, kuma shi Allah idan zaka roƙe shi sai ka sa mai naci. Dan ba naka bane, ba ajiya ka bashi ba, ba kuma abin da shi dole sai ya baka ba. Haka ne? Yana so ka sa masa naci. Karka ce na roƙa bai bani ba, wallahi ya baka. Manzo Allah yake cewa in Allah madaukin sarki yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, Allah yana ansa addu'ar ba dayan ku matakar bai gaggawa ba. Sabai suka ce ya manzo Allah me gaggawa? Manzo Allah yace ka ji bawa yace da'autu nayi roƙo wala yastajib li, har yanzu ba an same ba, yayi gaggawa ya barar da addu'ar da yi. In yayi shekara 10 yana yi, yau ya barar. Annabi Ibrahim tun da ya aure yake roƙon Allah ya bashi ɗa, sai da ya kai shekara 120, matar shi Nana Sara ta kai shekara 80 Allah ya ba su ɗa Annabi Ishaq. Nana Sara bata yi addu'a bane? Har take cewa alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Ta ce mala'iku ta yaya zan haihu, ina dattijuwa mijina ya zama tsoho tukun mai shiga 120. Inna hadha la shay'un ajib. Ce kai wannan abu akwai ban mamaki. Suka ce ata'ajjabina min amrillah, al'amarin Allah kike mamaki? Tsoho mai shekara 120, ai ko zaka ci maka yayi zaka sha mamaki. Tsoho ba mai shiga 120 ba, a ce ma da shi ya auri budurwa kuma ta haifu. Na'am Musa akwai abin dubawa ba? 120 ba akwai abin dubawa. To amma Annabi Ibrahim da shi yana da shekara 120, matar shekara 80, Allah madaukin sarki ya ba su da. Kuma Allah ya ce bayan wa min wara Ishaqa Yaqub, bayan Annabi Ishaq ma Allah ya ce Annabi Ishaq zai girma shi ma ya aure. Annabi Ibrahim na nan da ransa, Sar na nan da ranta, ta ga siga jikan su dan Annabi Ishaq Annabi Yaqub. Addu'ar da suka dade sai Allah ya karba ko bai karba ba? Ya karba. Na sha ba ku labarin matar da na ji labarinta, kusan zan ce na santa ma. Ta yi aure shekarar ta 35 a gidan miji, ba ta taɓa batan wata ba, ba ta taɓa samun ciki ba, ba ta bari ba. Allah maɗaukin sarki na daga cikin jarrabawa da Allah mata shine bala'in san yaya. Idan ta ga an haihu za ta yi ta hidima, ga ta da yin biki, ba ta haihuwa ba har ta tsufa. Ka kaddara dai matar da kai shekara 35 a gidan miji, in an mata aure tana yar shekara 15, auren dama shekara ta nawa? 50. Wallahi rana ɗaya da Allah maɗaukin sarki kaddara ba ta gajiya da yin addu'a ba, 35 years tana roƙon Allah, Allah ka bani ɗa mai albarka, Allah ka bani ɗa, ba ta gajiya ba. Rana ɗaya kawai ta ga wata jinin ta ya bata, kuma har ta fara tinkarar menopause, right? Al'ada ya fara ɗaukewa, dab za ta madina al'adar ne, kawai sai ta ga wannan watan jinin ta bai zuwa. Kamar wasa ta yi asibiti a gwada, sai aka ce akwai ciki. Wannan cikin in ga irin gatan da aka masa, ran da ta haifu a asibiti, kafin ta dawo gida daga asibiti labari ya karaɗe anguwa, yadda ko biki ake iya biki kenan. Dan tukunya nawa 30 aka daura, ko suna za a iya kacin suna kenan yi 35 years ba ta yi ba. A wannan shekara 30 da take roƙon Allah din, ya karba ko bai karba ba? Ya karba. Shi yasa bawa yana wa Allah gaggawa ne, za ka yi addu'a sai can shekara 20-30 sai ga
wallahi ga nan addu'ar Allah ganta yau. Wani ma sai ka yi ma ka manta har ka daina ka ma manta, Allah sai ya dawo da maka addu'ar kuma ya tuna ma da ka yi. Allah ka biya mana bukatunmu. Da haka sannan na daga cikin lokuta da ake so ba wa dage da salatin annabi shi ranar juma'a, daren juma'a, ranar juma'a. Malamai suna cewa duk wasu azkar ana so ma ranar juma'a ka ajiye su a gefe da ka saba. Misali ka saba subhanallahi bihamdihi adada khalqihi zuwa karshe, ka saba subhanallahi bihamdihi 100, la ilaha 100, su baqiyat salihat 100 misali, la ilaha quwwata 100, duk ka saba. In juma'a ta yi kowane azkar kake yi ka bar shi a gefe, ka ɗauki salatin annabi tun daga ranar alhamis bayan faɗuwar rana, ka ta yin salatin annabi har sai ranar juma'a rana ta faɗi, sannan ka koma numar azkar ɗinka. Dan wannan daren da wannan yinin na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kisa Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, Allah ya ce ya Muhammad mun ɗaga ambatanka sosai da sosai. Mu ci gaba. Malam sai ya ce wa taharumu qira'atul qur'ani bit talhini, an haramta karatun qur'ani da yin lafazin da zai bata qur'ani da irin murya da za ta bata karatu. Akwai a tarhinul basit, malamai suna cewa akwai wanda baya canza ma'ana, akwai wanda yana canza ma'ana. Misali mutum yazo yana karatu sai ya ce ghairil magarubi alaihim waladdallin, ko ghairil magarubi alaihim wararralin, sai sa ra. Kun gane ya bata ma'ana, ai ba shi bane a wajen. To wannan tarhim ne da yake bata sallah. In fatiha ta baci, raka'a ta baci, sallar ta baci. Da haka ana so za ka yi karatu kada ka ringa bata qur'ani. Wani gibatu, an haramta yin giba, cin naman mutane. Mun yi karatun na adabu mufrad sati biyu ko uku ne, giba, kuma mun yi ma a karatun lulu na safe satin da ya wuce. Shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da wannan abin ɗabi'arsa ne, halinsa ne, halittarsa ne, inda baya so haramun ne, karkai. Wani dogo ne, haramun ne. Mun yi karatun dogo a ran juma'a da ya wuce ko. Wannan mimatu, sannan ba a san annamimanci, haramun ne. Annamimanci shine ka ɗauki maganar wannan ka kawo wannan, ka ɗauki maganar wannan ka kawo wannan da niyyar ka ɓata tsakaninsu. Amma idan ya zanto dan maslaha ne ba matsala, ba haramun bane. Wannan da wannan sun yi faɗa, suna gaba, sai na zo na samu Muhammadu sai na ce yanzu nan daga wajen mala hal nake, ai ni magana da shi ya ce abin da ya haɗa ka da shin nan ma kawai tsautsayi ne, sharrin shi ne wallahi, shi ma abin ya dame shi. Ba mu yaka da shi ba, ƙarya ne, lada ma zan samu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i illa aw islahin bainan nas, sulhu tsakanin mutane. Shi ma an ɗauko in kawo, in a babun sulhu ne babu komai, amma ba haka ba ka zo ka faɗa dama a kotu ruta kaɗan kawai sai ka zo ka ƙara rura ta. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi kullu jannatan nan mamun, annabi ya ce dukkan mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba. A wata waya da haji da kullu jannatan qattatun, dukkan mai annabimanci manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Wal kadhibu, an haramta yin ƙarya, shine ka faɗa abu ba ta fuskar da abin ya faru ba. Ko mun sha faɗin cewa Ibn Hajar ya ce idan ka zo ka ba da labarin abu ƙarya ka yi, sai kuma ya tabbata a shi abin yadda ka faɗan ya faru a hakan, yanzu kai ba mai gaskiya ba ne, kana nan a makarecinka. Na zo na samu wannan sai na ce mishi ai wane ya zo yana gida, ko ban san ya zan ba fa, ya zo yana haba wallahi ya zo yana gida, bar marwaya yalo salamu alaikum, wani ashe ka zo kana gida, ce wallahi ai bai wuce min 30 bai ma zuwa na yanzu haka ina gida. Ce ba dama na gaya maka ba, dazi me kai, amma ya tabbata kuma ya zo ko bai zo ba, to baka zan me gaskiya har yanzu kana na makarecin ka. Wal hasadu, da hasada mummunan ciwo. Manzo Allah ya ce hasada tana cin tana cin ladanka kamar yadda ka san wuta na cin karmami.
idan wuta ta kama karmami ga yadda take cin karmami, haka hasada ke laƙume ayyukanka na lada. Me hasada shine ka yi fatan ni'imar da Allah ya ba wa wani ta kwace masa. Wannan mai dan dama dama ne. Wani mai hasadan zai yi fatan ni'imar ta bar hannunka ta zo hannunsa. Akwai wanda ya fi wannan mugunta, shi yana hasadan ko da ba za ta zo hannunsa ba, shi dai kai ɗin ka rasa. Yasa Allah ya ce am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ya ce shin kuna mutane hasada ne cikin abin da muka ba su? Ka roki Allah ya baka mana kai ma. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa idan ka ga Allah maɗaukin sarki ya wa bawa abu, was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah ya baku. Ba laifi bane, na ga wani da waya mai kyau, ta min kyau, sai na ce ya Allah ka ba wa wani waya, Allah ni ma ka bani irinta. Wannan ba hasada bane. Inda hasada ke zuwa shine tashin da ke hannunsa na yi fatan Allah ya kwace ta da hannuna, ko na yi fatan ya rasa. Shi yasa malami suna cewa mai hassada yana da wasu aibubbuka. Aibi na farko shine mai hassada yana ganin Allah bai iya ba. To me yasa Allah bai bashi ba ya ba wa wani? Ba shi bane? Allah bai iya ba yake gani. Duk mai hassada baya kiba. Saboda zaka ga kullum yana da bayin Allah a ransa. Wane ya yi canza hula, wane ya yi sabon ɗinki, wane ya siya mota, kuma shi kullum yana cikin rena ni'imar da Allah ya masa. Gashi Allah ya bashi kasansa amma bai ganin nashi sai na wasu. Wani ma abin da Allah ya bashi din ya fi wanda Allah ya bawa wani, amma saboda karancin godiya ga Allah ya ki kallon nashi yana kallon na wani. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ya kware a hasada ciwon zuciya ne ke kashe shi. Bai yi Allah godiya, shi kullum Allah bai masa da yake, kuma za ka samu yana da korafi. Wallahi yanzu ka duba wani yaushe shigo kasuwan nan, wannan harka ni na koya masa ma, amma ka ga yayi kaza. To ina ruwan Allah? Nanu qasamna bainahum ma'ishatun fil hayati dunya. Allah ne ya raba ya ba wa kowa, kuma na sha faɗa muku ubangiji bai tattara ya ba mutum duka. Sai ka samu idan akwai abin da Allah ya baka zai zama bai bani ba, ni ma akwai abin da Allah ya bani bai baka ba. Allah bai tara wa bawa duka. Wani za ka ga ubangiji ya bashi ilimi ya hana shi kuɗi, wani Allah ya bashi kuɗi ya hana shi ilimi, wani Allah ya bashi ƴaƴa ya hana shi dukiya, wani Allah ya bashi gida ya hana shi ƴaƴa, wani Allah ya bashi mata ya hana shi haihuwa, wani Allah ya bashi kaza. Kowa sai ka samu Allah ya tsakura ya bashi, amma dai akwai abin da yake bukata. Allah bai da bai da bukata ba. Duk kuɗin mai kuɗi sai ka samu akwai bukatarsa. Yana target ɗin kaza, yana da so ya cimma kaza, yana so ya cimma kaza, yana so right, akwai abin da yake so ya cimma. Speech in Elon Musk na shekaran jiya wancan, kaga abin da yake manifesto yake sawa a gaba, yana so ya cimma. Yana so ya samar da chip ne da za a na sa mutum a ido, ko za a na sa mutum a kwakwalwa, ko za a na sa wani a cikin jijiya. Duk kuɗin ne kuɗi yake nema. Ina da bukata ba? Kai yanzu zaka ce na ba kuɗin Elon Musk dan wata ma, zaka ce kai wata sha, ba za ka ƙara neman kuɗi ba. Ana baka iya kuɗinka, iya son kuɗinka. Wallahi al'azim, da kake ganin su a hakan nan suna ta nema kaman ba gobe, ana ta expanding matatan mai, ba ana gani ba? Ka ce me zai yi da shi ko? Shi ya fi ka sanin abin ne. Kai da ka sanar dubinka 10, 20, 5, iya wannan ka sani, bukatunka kenan. An gani? Da haka karkawa mutum hasada. Idan ba za ku mutum hasada ba, Allah zai baka. Karkawa mutum hasada. Zuciyarka ta zama wankakkiya game da bayin Allah. In Allah ya bawa mutum, ka taya shi wa Allah godiya. Kai mutum ka ga Allah ya bashi abu ka san shi ma ka masa addu'a. Mota ce Allah ya ba mutum a kana na fef, ka gan shi motar shi tana numfashi, sabuwa dal da BODL a jiki da tambarin kwatano, baka san shi ba, ka masa addu'a. Allah da ya bashi shi zai baka, kai ma ka roki Allah ya baka. War riba kuma bari ba ku misali. Da dadewa tun muna secondary
irin wani mutumi ne zo da irin mota mai numfashin nan lokacin farkon fito irin su Honda series din nan sai ya zo wajen dan bumburutu kusan lokacin something like 2000 wani abu an yi tsadan mai ai dan bumburutu zai zuba mai dan bumburutun da ya dauki galan ya je ya zuba masa sai mutum ya sauke glass zai mika masa kuɗi ya jiyo sanyi sai ya ce kai Allahumma aziqu emergency dan bumburutu ya ce Allah ka aje sai ya ce mai mota ya ce yaro me kace ya ce Allah ya ce Alhaji kuna hutawa ya Alhaji motan nan da glass ka bude amma sanyi sai da ya bige ni sai ya ce masa dan bumburutu ka tsaya inda Allah ya ajiye ka in zan faɗa maka hanyar da motar nan da sai ka yi kyama da motar sai ka yi kyamata ya daga glass ya sa giya bakar hanya ko far hanya bakar hanya shi yasa ba duk abin da ga Allah ya ba wa ma mutum bane ka tayar ma hankali in an gaya maka hanyar da ya bi ya samu wannan kuɗin ya sayi abin da kai ya tsokane maka ido in ka da sauran imanin ka wallahi ba za ka karba ba wani barawon gwamnati ne wani mafiya ne wani farar ciki yayi wani sata yayi wani kidnapping yayi wani kaza yi sai ka samu kazantacciyar hanya ce amma kai zaka na ganin shi kamar hankalin shi a kwance hankalin shi ba a kwance bane kawai iya wannan abin da kake fuska shi iya abin da kake gani amma a zuciyar shi mai abin babu kyau war riba karka ci riba wa akulu amwalin nasu bil batil kada ka ci dukiyar mutane ta fuskar zalunci qala ta'ala Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Allah ya ce kada ku dinga cin dukiyoyinku tsakankanin ku ta fuskar barna ai bil haram kenan ta fuskar haramun wa huwa anwa'un akwai nau'ukan haram daban-daban minha a ce akwai suhutu rashawa karka ci dukiyar rashawa wa min akulu amwali yatim a ciki akwai cin dukiyar maraya karka yadda a bar maka dukiyar maraya ka ci karka yadda shi yasa Allah madaukin sarki ya ce alladhina yakuluna amwala yatama zulmun inma yakuluna fi butunihim wa sayaslawna sa'ira kudin maraya bar masa abin san ba za ka yi rikewa ba ka nemi wanda zai yi rikewa ya rike wa qala ta'ala Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwala yatama zulman lalle wanda suke cin dukiyar maraya ta fuskar zalunci inma yakuluna fi butunihim nara Allah ya ce suna cin wutar jahannama ne a cikin cikunan su wa sayaslawna sa'ira da sannan Allah ya ce za mu sanya su wutar sa'ira ai aqibatu amrihim zalika fi nar karshen al'amarin mai cin dukiyar maraya Allah ya ce wutar jahannama zai ci a lahira shi yasa malamai suka ce idan kaga an je lahira kaga cikin mutum yana gobara kada ka tambaya me ya faru cikin shi yake gobara dukiyar maraya ya ci Allah ka tsare mu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.